Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba da bayani akan haɗa mutum-mutumi wanda muna ɓangaren lantarki. A lantarki mun riga mun yi bayanin cewa mun kasa shi gida huɗu saboda ya sauƙin fahimta. Mun kasa cewa akwai ƙwaƙwalwar wannan sashe wadda ta ƙunshi abin da ake cewa microcontroller da sensors. Akwai tushe wanda ya ƙunshi lantarki ko solar ko batir. Akwai zuciya wanda shine kayan aiki wanda ya kunshi su resistor, su capacitor, su transistor, su diodes da sauran irin wayannan. Akwai kashi na jijiya, ma'ana wayoyi kenan, da kuma haɗin waya yanda ake haɗa wayar, su jamfa waya yanda ake harhaɗa su da inda ake harhaɗa su. To wayannan muka riga muka bayani, to yanzu za mu ɗau ƙwaƙwalwa mu fara magana a kanta a wannan ɓangaren lantarki. Don haka sauran ukun ma a hankali za mu zo mu yi daki-daki. Ɓangaren ƙwaƙwalwa microcontroller da su sensors. Shi microcontroller ita ce ƙwaƙwalwa ta wannan ɓangaren, saboda tana ɗauke da ƙwaƙwalwar tata, tana ɗaure da ma'adana da RAM da flash, sannan tana ɗauke da hanyar fitar da saƙo da shigo da saƙo. Sannan ita ce da alhakin sarrafa sensor da su motors da duk wata na'ura mai sarrafa kanta. To microcontroller ita ce mai alhakin sarrafa ta, sannan kuma ita ce mai karɓar sigina daga sensors. Hakan nan ita dai wannan microcontroller ita take raba sigina zuwa kowane sashe na jikin mutum-mutumi. Har ila yau dai ita take aiwatar da lambar umarni, ma'ana code, da gudanar da ayyuka a wannan abun na mutum-mutumi. Abu na biyu shine kalolin microcontroller. Microcontroller tana da kala-kala ce. Akwai Arduino UNO. Wannan UNO hardware kenan, hardware ce wannan. Akwai kuma software, akwai Arduino IDE. Don haka sai a ringa ganewa, idan na ce Arduino to ko dai ya zama software ko kuma ya zama hardware. In na ce Arduino UNO ina nufin hardware, ma'ana abin da zaka iya ganin sa kamar jikinka, kamar hannunka. In kuma na ce Arduino IDE ina nufin software ce, ba ganin ta ake ba, kawai ɗauko ta ake a yanar gizo. Sannan tana da wata kala PIC microcontroller, akwai STM32, akwai akwai ESP32 ita ma. Ita wannan tana da Wi-Fi, tana da Bluetooth. Da haka hankali da za mu zo kowace mai bayani a kanta. Za mu tafi abu na uku shine sensors. Su sensor su ne masu tattaro bayanai a duniyar da suke, ma'ana a inda suke su za su faɗi cewa da zafi, ba zafi, wajen da nisa, ko aikin da nauyi ko kaza. Duk su suke bayanin dai abin da yake akwai. Su suke ɗauko bayanai sai su turo wa microcontroller, ita kuma microcontroller sai ta yi abin da ya kamata. Ma'ana sensor na ɗaukan hoto shi zai ɗauko hoto ya ce inda za mu je da nisa ga wajen can. In ta bayar to sai ta bawa mai tafiya kafafu kenan su yi abin da ya kamata su yi, su san irin tafiyar da za su yi da abu dai mai kama da haka. Don haka su suke gano abubuwan da suke kewaye da su, sannan suna canza da abubuwan da suka gano ta hanyar sigina ta lantarki su turawa Microsoft, ko ta hanyar ji da ƙarfi, ko kuma ta hanya ta wayewa da ake cewa digital hanya. Sai abu na hudu, kaloli na wannan sensor din. Misali akwai ultrasonic sensor. Wannan ultrasonic sensor aikinsa shine ya gano nisan waje, nisan abu. Akwai IR sensor, shi kuma aikinsa ya gano abubuwa da suke kusa. Akwai pulse sensor wanda yake gano karfin abu. Akwai light na haske, ya haska waje ko ya ga yanda abun nan din yake. Akwai motion PIR, shine mai ƙararrawa wanda in ka saita shi ko zai ringa tashin ka, ko ya buga ma ƙararrawa ko abu mai kama da haka, ko ya ringa ma alarm lokacin da wani ya zo, saboda security da mutum ya zo sai ya maka alarm. Akwai na temperature DHT11,
wanda yake shi kuma wannan shine yake nuna ma cewa akwai zafi ko babu zafi. Misali za ka saita fanka, in zafi ya yi kai wani level to kawai za ta kunna, in kuma ya wuce wannan level din za ta kashe kanta. To da wannan sensor din ake amfani. Sai abu na biyar, yanda ake shirya shi kansa microcontroller din. Abu na farko da za ka yi, za ka fara samun software ta Arduino. Sai ka shiga arduino.cc/en/software. in ka shiga wannan sai ka sauke shi Arduino din a kwamfutarka, saboda da shi za ka rubuta lambar umarninka, ma'ana code inda za ka rubuta da wannan Arduino IDE da shi za ka rubuta. Amma kuma dole sai ka iya yaren C ko kuma C+, saboda shi Arduino yake amfani da shi. To daga wannan sai ka rubuta ita lambar ta umarnin, amma sai ka rubuta lamba mai sauki tunda yanzu kake fara koya. Misali sai ka rubuta cewa kunna da kashe fitila. Idan misali kamar irin abun sola zaka hada, wadda in mutum ya taho ta kunna, in ya abun nan ta kashe. Ko kuma misali in na kofa ne, irin kofa mai bude kanta daga kanta, sai ka rubuta umarni mai sauki ka ce buɗe da rufe ƙofa bayan duk daƙiƙa 1 ko daƙiƙa 5, danganta da umarnin da ka rubuta da wannan Arduino IDE din da ka sauke a kwamfutarka. Kuma da wannan yaren na C ko C++, na ce shi kadai ne wanda Arduino take iya fahimta, da shi take aiki. To idan ka riga ka rubuta wannan umarnin mai sauki, shikenan sai ka danna upload a cikin Arduino IDE ɗinka, ma'ana a cikin software ɗinka kenan. Shikenan zaka ga ya fara aiki ba wani wahala. Don haka kawai abin da nake jawo hankalin mu akai, mu fahimta Arduino IDE software ce, Arduino UNO hardware ce. Don haka a lokacin da ka gama rubuta wannan rubutun naka da Arduino IDE ka ba da wannan umarnin, to sai ka yi connecting na Arduino UNO da cable ɗinka zuwa kwamfutarka. To shine da ka yi wannan upload ɗin, abubuwa za su fara aiki, ka riga ka gama haɗa aikinka. A hankali za mu ci gaba da bayaninmu daki-daki da yadda ake aiwatar da shi a aikace. Na gode, sai mu haɗa darasi na gaba. Kada mu manta da like, da follow, da share.